Masoyi malami. Hamida rabe raina. Yaya. Lafiya. Kalau ya gida ya aiki. Wallahi alhamdulillah. Masoyi. Ni fa da wata magana na suna kuma. To Hamida. Ni fa gaskiya na gaji. Wancan shekaran ka ce mu bari sai wannan shekaran. Gashi yanzu ta ni kuma na gaji aure nake so. Aure yake so Hamida? Aure nake. Zauna Hamida. Ha? Ke haba. Shin ba dai aure kika so ba? Ni aure nake. Don mun shekara 7. Hamida na ce yau gobe aure. Shin aure kika so? Aure. To zan kawo ta shawara. Akwai wani Alhaji Liman mai ba mu sallah nan garin ka. Wallahi kuɗi a ciki ne. Liman ke akwai kuɗi. Za mu yi haɗin kai da ni da ke. Ku je ku yi soyayya ta wata ɗaya. Kullum sanwar zaki ya karɓi naira 100. Kina kawo mai muna tattarawa. Kiga mun samu kuɗin aure. Wannan haka yake. Na kawo shawara ko ban kawo shawara ba? Gaskiya masoyi shi yasa nake son. To gaji mai Shine wancan? Shine wancan. Ka ce zai shiga mota mai raunin. Tashi mu je Hamida. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya tabbata Alhaji Liman. Na gajiya. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau. Ya jin daɗi. Komai lafiya ko? Komai lafiya Allah. Wannan fa? Kauna Na ta wuni. ce. Kauna ta Na ce. gajiya. Lafiya. Duk gidan ku lafiya? Sweet. What? Yawwa. Ai Alhaji ba sai ka duka ba. Abuwa. Mu ya kamata mu duka. Ina. Ai mu amalantan mu muke gaida manya. Neman taimako mun ka tahoyi. Wallahi to ai ba matsala. Ai inda taimako kuka zo kun same shi. Me ya faru? Wallahi da ni da kauna ta ce muke neman taimako. Ba matsala. Wallahi in ma kana son ta zan baka. Wallahi. To da wata nan. Da wata nan. Bismillah ɗaya. Eh? Bismillah ɗaya wadi wallahi na baka ita. Dan Allah. Wallahi na baka. Da wata nan. Ba sai na wa. Allah da wata nan. Ba sai ta dawo ba Alhaji. Kina da account? Ya kamata a ce na mata kyautan ko 500 ne. Na 500. Wallahi bayan na kin taba zuwa aikin haji? Zan kai ki aikin haji. Aikin hajjin bana da ke a ciki. Karen kuma in kin dawo kina dawowa ki tafi umara. Kin ji ko? Ya, suna da gida ne? Wani abu ya shiga ki. Suna da gida? Suna da gida? Suna da. Zan kai ki. Ya in mun aure ma a Saudi Arabia za mu zauna ko Dubai sai in kasan da kika ga dama. Kina so na? Ai ina kana so na an gama. Dole saurara. Ba shi nan ba a kawo. Kai kuma abin da zan yi bara dole in dauki Malam biyu da kata. Ni fa yanzu dama tuntunin nake so in yi aure. Alhaji wannan saurayi na ne mun hada baki ne da shi. Wai mu zo ka mu samu kuɗi. To ni dai ka matsa mu haka ni dai na samu kuɗi. To wallahi sai na yake ka da asiri. To ni Allah kai ko da asiri sai na yake ka matsa in je gurin shi. So ke na ga gidan yanzu ke bare don ke ga kuɗi. Ni ai gidan kuɗi nan na kaso. Akwai buro uba yau. Akan soyayya da muke shekaran mu 7 tare. Akan soyayya da muke wallahi koda ta gora na doka na bata daga sama kace ka taho ka ashi. Wai ya baki oda? Ya bani oda lokacin da lafiya amma ni bai suna ni da a ce mun haɗu tun kafin mako haɗu wallahi kayan ciki na zan baki. Ko Alhaji Allah wallahi sai baki kayan ciki. Wallahi Allah kai sai yake. An fasa wannan Ni na kai faɗa. wallahi an fasa wannan shirin. Ni shi nake so. To don ubanki ba ni koda. Da wata nan. Wallahi ba ki na rike da Allah ƙarya.